ƙasar da ta girgiza duniya, ta koyar da darasin 'yancin kai. Assalamu alaikum 'yan uwa 'yan Nijar masu kishin ƙasa da mutunci. Yau muna magana ne akan wani abu da kowa a duniya yake kallo, amma ba kowa ne yake da jaruntar yinsa ba. Nijar tamu ta kafa tarihin da babu wata ƙasa da ta taɓa yin irinsa a wannan zamanin. Ya kamata mu tsaya, mu fahimci girman nasarar da muka samu, domin mu ƙara alfahari da asalinmu. Menene Nijar ta yi wa duniya wanda kowa ya kasa? Ƙorar manyan ƙasashen duniya lokaci guda. Ba ƙaramin abu ba ne ƙasa ta ce a'a ga manyan ƙasashen duniya kamar Faransa da Amurka, sannan ta ce dole su kwashe dakarunsu da sansanoninsu. Nijar ita ce ƙasa daya tilo da ta nuna cewa ikon Allah ya fi ƙarfin kowace runduna. Mun dawo da markabar ƙasarmu a idon duniya. Juriya a lokacin takunkumi, embargo. Duniya ta zata za mu durkushe lokacin da aka rufe mana iyakoki, aka yanke mana wutan lantarki, aka kuma kulle asusun ƙasarmu. Amma me ya faru? 'Yan Nijar suka nuna cewa yunwa ba za ta sa mu sayar da mutuncinmu ba. Wannan juriyar taku ta zama abun koyi ga daukacin ƙasashen Afirka. Kafa ƙawwancin AES, Mali, Burkina, Nijar. Maimakon mu dogara ga tsofaffin kungiyoyi da ba sa kishinmu, Nijar ta kasance jagora wajen kafa ƙawwancin AES. Mun nuna wa duniya cewa idan muka haɗa kai mu 'yan uwa, ba mu bukatar wani ya gaya mana yadda za mu gudanar da ƙasarmu. Mallakar arzikin ƙasa, uranium da man fetur. Yau Nijar ba ta roƙo, tana neman hakkinta ne akan ma'adinai da Allah ya hora mana. Mun fara fitar da man fetur dinmu, kuma muna tattaunawa da kamfanonin ƙasashen waje akan girmamawa da adalci, ba akan bauta ba. Saƙonmu zuwa ga duniya. Duniya ta sani kuma har gobe tana mamaki yaya aka yi ƙasar da ake cewa tana cikin ƙasashen da ba su da arziki ta zama ita ce tafi kowa jarunta da faɗin gaskiya. Amsar ita ce zuciyar ɗan Nijar. Kammalawa. 'Yan uwa, mu ci gaba da haɗin kai. Nasarar nan tamu ce baki daya. Nijar ba ta komawa baya. Yanzu muka fara tafiya zuwa ga cikakken 'yanci da ci gaba. Allah ya ƙara ɗaukaka jamhuriyar Nijar. Allah ya ƙare ƙasarmu da shugabanninmu.